wallahi na wallahi to sai dai a kuma amarya saboda kin san rayuwar yau gare ka ne gobe ga ɗan uwanka ko ba ka ba rayuwar aure zaman ibada ko ba haka ba sai dai ki ci gaba da hakuri ki mijin ki sau da kafa ki masa biyayya yanda ya kamata an ce kun na gaba mun Allah aljannar ki tana da kashin kafarsa haka aka ce gwango saboda kai ma abokina da Allah ka rike mana ita amana ce aka ba wannan fa abokina rabin rai na ce gaba ɗaya kuma sai ce ka bar labarin ta ba tun muna school ka bar labarin ta yayi abokina bismillah gaskiya zan muku taba ture farko congratulations tsakanin mun gode a wuri mun yi matuƙar murna da farin ciki da Allah nuna mana wannan ranar mun daɗe mana jiran ta dan haka nasiha akan abokina shi zan fara karki ce mun yi san kai duk da na san abokina na yadda da shi 100% yana ban labarin kitin asko gashi Allah nuna mana rana saboda an ci mahaƙurci mawadaci abokina ka riƙe amana dan a zamanin nan yanzu samun irin wannan mai zafi haka ya ban labarin abokina na gode ka sake ta kwace ma to sai dai mai ni zan rike ta tamba ta kwace sannan ba ke ma amarya nasiha akan aljannar ki tana ƙasa idan ya tashi shi kenan kaga kuma muna son ya daga mai kima ki shiga cikin agawa ma zan yi ni mu shiga tare agawa zan yi ne zan take agawa bari mu zan gangara saboda ka san Yayya, ayyukan sa haka ci ne gaba da sai hakuri. wanda ka nawa ba haka bane gaskiya mu da ce gaskiya ne ka sai shi kenan ba ba wa damuwa amarya sai da Allah ya sanya alheri na gode abokina sai ka ji ni a waya karki bari ya fito karki bari ya fito to amarya Allah ya yi rana Allah ya yi ranar auren kin san komai lokaci zai zama ɗan kai duba fa lokacin da muna makaranta fa muna ga kamar wai wani ranar auren ba ta zo ba gaskiya ni fa na fi kowa jin daɗin wannan ranar Ai ba ka fi ni ba. ina ni yau ai Wani da kawata ta ce yaudara na za kai matar. ni mana ayo ai haka Allah yake kin sani kuma ni na san ki a cike da mai ko a makaranta lokaci yana da daɗi yana abin da ake yin roƙi ubangiji Allah ya ke kake mu kin san komai a cewa lalle dukkanin wasu ma'aurata in aka ɗaura musu aure za su yi addu'a su yi da ubangiji su gida yake ma mun san haka ai malama na san ke malama ce Kai ma yi malami. ina yawan sani za mu ƙara tunatarwa junanmu